Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓo. Babu wani wanda zai ƙara ganin fuskata. Domin na san akwai ƙananun ma'aikatan da za su yi min dariya ko da a bayan ido. Domin na san akwai ƙananun ma'aikatan da za su yi min dariya a bayan idona. Sannan kuma na biyu, ina son ya tusa. Sannan kuma na biyu. Kina haka. A ciki. Sannan kuma na biyu. Ina son ya tusa. To ɗaya zai yi, ɗaya kuma ba zai yi ba. Cikin tsananin mamakin da zai ce, ta kalli ta ce, me yasa kika faɗa haka? Action! To ɗaya zai yi. Ɗaya kuma ba zai taɓa yiwuwa ba. Me yasa kika ce haka? Abin da kika sani da maganar mutum da zanen duk da ba abu ne. Abin da kika sani da maganar mutum wanne da zanen dutse kamar abu ne. Tun da ya fara kuma mutum to babu wani da ya sani shi ba. Tun da ya ƙara kuma mai tsani, babu wani dalili da ya sa shi ya musu wannan aiki. Shi ɗin wannan da ya cijewa na cewa sai wurin ya cika kan akauta daga cikin ɗaya kuma sai ta ɗauka. Ke ma kanki wannan dagewa da kika yi, ta ce ya burin ki sai ya cika akan akwanta daga cikin ɗabi'un ma'aikinki kika ɗauka. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓo.